masallacin tunawa da Ashefu Abubakar Mahmudu Gumi Rabi'a Gusau an ba su naira miliyan 1 masallacin Juma'a na gada biyu an ba su naira 500 masallacin tunawa da Samuda Ashaba inda dalla-dalla yake limanci an ba su naira 500 masallacin da Liman Ahmad Kanuma yake limanci an ba su naira 500 Anan Muslim Foundation inda nake gabatar da tafsiri an kawo naira 500 masallacin Zawiya inda Dr. Atiku Balare da Zawiya yake tafsiri an kai musu naira 500 masallacin Juma'a da Sahaba inda Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano yake limanci an aika musu da naira 500 masallacin Juma'a na Uthaymeen inda Kabiru Umar yake limanci an aika musu da naira 500 masallacin Juma'a na Locos an aika musu naira 500 masallacin Yarbawa dake cikin gari an aika musu da naira 500 masallacin da Imam Bashir Sirajo yake limanci an aika musu da naira 500 wadannan su ne suka tattaru suka zama naira miliyan 8 da 600 muna roƙo ga Allah ya saka mu da kai Allah ya yawaita mu da irinsu amin Allah ya kara mu dukiya ce albarka amin Allah ya ji kan mahaifansa amin Allah ya albarkaci zuriyarsa amin kuma bugu da ƙari ya ba da wata gudunmuwa ta musamman ana nan ana kulawa da makabartan musulmi dake gada biyu an zuba arziki mai dimbin yawa wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala dai zai iya biya ne Allah ya saka mai da alkhairi amin kuma na kira ga duk sauran bayan Allah waɗanda Allah ya ba dukiyoyi su yi irin haka amin sannan duk waɗanda suka bayar da sadakoki goye wurare daban-daban a Gusau da jihar Zamfara da ma Najeriya da duniyar musulmi dowa sun kai Allah gaba ɗayansu Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya ƙara mu dukiyoyinsu albarka amin muna roƙo ga Allah ku taya ni addu'a Allah ka nemo min kuɗi kayan ba iya raba muku sadaka amin amin muna buƙatar ni Allah ka ba mu dukiya amin ku zo kaya amin Allah ka kaiko kuɗi amin wanda aka saka gare mu amin bayani muka dau kuma ya gane zakka hakka wace Allah wanda ya koye zakka ya kiba ya wa da shi da wa Allah Allah duk wanda ya kiba da zakka Allah ka lamfashi arziki amin bayani muka iya kan mu a sako Allah muka wata Allah ya ba Allah shi kai Allah ya sa su gara amin dan muka roƙa shi wannan tafsiri ana faɗa da lokaci yayi abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kurakuran da muke Allah shi garwa ta muna Allah ka mutu da zuciya a cikin musulunci da musulmi سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام suna buƙatar ma da ya ƙare ta hankali ya kira ga al'umma jihar Zamfara musamman dangane da allurar rigakafin yara da mata masu juna biyu haka ma a cikin takardar sun bayyana ɗayan tsarin da ya kamata yaro ya kai wannan allurar kasancewa babu lokaci